da wani tambaya ne guda ɗaya da nake son yi maka. Guda ɗaya kacal? Guda ɗaya ne kacal nake son yi maka. An wuce mun. Yawa. Kuma ka sani duk abin da muke yanzu duniya suna ganin ka. A ita duniya ko da sama za su kalle ne ba damuwa. To yawa. Na ji daɗin ka. Aha. Amma yanzu ba tambayan da nake tafe da shi shine. Haka ne ka kawo shi kusa da baci na domin ya shiga da ciwo. Yawa. Tambayan da nake tafe da shi shine. Da mamanka da tsine maka da babanka ya tsine maka wanne ne ya fi maka wanne ne ka gan gwamma. Baba na ya dura min ya sha ya tsine mini. Da mama na ta tsine mini. Wane ne ya fi wani munguci? Ko ba shi ba ne? Haka ne. To bari in gaya maka ni da baba ya tsine mini. Kana jina da baba ya sine mini goma mama ta sine mini ne kasen baba ba shi da nono. Haka ne. Nono baba chesi ne inda bature ya ce chesi ne kirji kenan. Amma mama tana da nono. In ta daga maka nono sa mata sine maka Allah sai ya bi ka ko ke banza ne. Zaka sake zama banza so uku. Domin ko sina mama ba ya fi na kowa wallahi. Daga Allah sai mama. Wallahi ko shetani ma ba shi da kos da ya kai na mama. Haka ne shi yasa ka gani na fi goma baba ya sine mini da mama ta daga mini nono sama. Kaga an samu damuwa ko ba shi bane. To ni gaskiya magana na shi ne bana so baba ya mama ta sine mini sai dai baba ya sine mini. To kana gani kaman baba ba zai iya sine maka ya bi ka ba? Ka sai sinewa baba ka bar gani baban ka yi laifi zai ci ubanka daga sama har kasa ba. Amma yana da zuciyar to sai. A ta gefe sinewa yana da zuciya baya sine ka kama mama ba. Kana ji na ko? Domin magana mama yana birkita da gari ba. Allah sarki. A za yi magana sinewa ka mutu har sau uku. Yanzu kana nufi da yawa wanda suke hauka cikin gari yanzu kana tunani iyaye ne suka tsine musu? Yaro ka gyara kalman kamana kana magana da cewa wai masu hauka gari akwai wayanda suna sha ganja wato wiwi. Sai kai su ya no. Akwai wanda za su je su yi wani abu kai su ya no. Amma mama ta sine maka ba hauka ka dai za ka yi ba. Kana wargajewa ke. Allah ga maka ka samu gida ka kira shi mama. Allah sarki. Da shi kenan Dangwari. To na ji dadin samun ka. Yawwa ka sake gama jama'a ka ce sunan ka waye? Ni ne mai suna Dangwari aka zuriya zaka.